Sunana Salisu Sale na Inna, amma aikin rediyo da kuma aikin jarida sunan ya zama Salisu na Inna ɗan batta. Da wannan suna ma aka sani a BBC, kuma an ɗauke ni aiki a sashen Hausa na BBC a shekarar 1988. A lokacin mu huɗu aka ɗauka, da ni da Alhaji Adamu Aliyu Kyawa sarkin Kyawa na yanzu, da Hajiya Delu Usman Abubakar, da kuma Alhaji Yusuf Nagi Ahmad. Na fito na gama aiki da sashen Hausa na BBC bayan na shekara 4 da wata 3, wato 1993 kenan a watan Disamba. Na gama na dawo gida lafiya, na zo kuma na shiga aikin gwamnatin tarayya. To abubuwan da zan iya tunawa ko kuma na fi tunawa su ne a lokacin da aka tura ni kasashe 6 domin ɗauko rahotanni lokacin da ake sauyin nan na kawar da gwamnatin 'yan communist a koma jari hujja. Na je kasashen Rasha da Bulgaria da Romania da Moldova da Jamus ta gabas da ta yamma duk a lokaci ɗaya. Na ɗauko rahotanni ina turowa wajen kusan sati 2 da kwanaki da 'yan kai na yi a can. Bayan wannan akwai lokacin da ake haƙa ramin nan na jirgin ƙasa tsakanin Ingila da Faransa ta ƙarƙashin English Channels, wato channel kenan. Duk duniya ne baka fata ɗan jarida da ya je gurin na ya ɗauko labari. Sau 2 ma ina zuwa. Bayan haka a Jamus ɗin da na je lokacin da ake yanka ko kuma sara wato katangar da ta raba Jamus ta yamma da ta gabas, na ɗauko ƙarar na yi labari a kai. Sa'an nan kuma na ɗauko ɓamɓorin katangar na kai shi Ingila, aka sa shi a Bush House, a babban zauren da za ka shiga Bush House. Mutane suka kallo, kuma BBC ta ɗauki hoto na ta rarraba gidan jaridu. Na riƙe wannan ɓamɓori saboda waɗanda ba za su iya zuwa su ga yadda abin yake ba su gani. To kuma na daɗe ina yin shirin nan na amsoshin takardunku, inda a lokacin da nake yin shi ne ma muke ta hira da kamar Rabaran Father Hassan Kuka, sannan yana ɗalibi a wannan wuri da ake cewa School of Oriental and African Studies. To haka dai abubuwa da yawa. A cikin ƙasar Ingila ɗin kanta kuma an tura ni na ɗauko labarai lokacin da ake yin wasu zaɓuɓɓuka na ƙasar, lokacin Margaret Thatcher kenan. Akwai wata mazaɓa a cikin birnin London wadda ake cewa Wandsworth, ƙaramar hukuma ce. Su a can a yadda suka camfa ko suka amince shine idan jam'iyyar masu ra'ayin riƙau Conservative Party ta Margaret Thatcher kenan a lokacin ta faɗi, to za ta faɗi da ƙasa ma kenan. Sa'an nan kuma bayan wannan da wani zaben ya zo aka tura ni inda ake cewa English Midland, shi ma yanki ne mai irin wannan. Bayan haka ina iya tuno lokacin da na samu wani rauni da motar Land Rover take da shi. Na kai labarin gidan rediyon BBC, tun da ɗaya daga cikin irin abubuwan da suke sayarwa ƙasashen duniya kenan. Aka shirya mun BBC ta shirya na je makerar Land Rover a birnin Coventry. Na kai musu matsalar, suka duba, suka yi godiya, suka hira da ni, kuma har ma suka ce in Allah da za su gyara wannan matsala. To abin da nake dai nuna a nan shine, idan kana aiki a gidan rediyon BBC za ka samu dama iri-iri a wancan lokacin ka yi tafiye-tafiye, ka ɗauko labarai, kuma ka yawo a cikin ƙasar. Ya danganta ga irin shirin da kake yi. Kai akwai lokacin ma da ake wato taron shugabannin European Economic Commission, EEC kenan a lokacin, wadda ta zama EU yanzu. To shi ma na je na ɗauko labarai saboda sashen Hausa na BBC. A lokacin ma Alhaji Yusuf Abdu Zango shine wakilin kamfanin dillancin labaru na Najeriya a Ingila, tare muka je. A takaice dai an ba da dama har sharshin ba labaru ma na rika rubuta BBC, kuma a yi aiki da shi. Da ku sai dai ka ji an ce Martin Plaut ko kuma wakilin BBC ta Afirka ta yamma a lokacin, su ne kaɗai sukan yi wannan, ko waɗansu dai turayen ƙasa. Amma ni ma an bani dama na yi haka masa 3, kuma dukkan sun yaba da su, sun yi godiya. So kaji yanda kaɗan daga cikin abubuwan da zan iya tunawa kenan a zamanin zamana a gidan rediyon BBC a can Ingila.